ke ce masoyiyata. sahibi Kada ki yi shakka, za na buɗe sirrin zuciyata. zo mu zauna In kin guje ni, zuciyata za ta fusata. sahibi na In kika so ni, za na baki sirrin zuciyata babu shakka. kayanta nisan ka a raina ba zan daina ba Sahibata, duk tsanani komai wuya so ba zan daina ba so mu zauna. alkawarin ka iya wuya ni ba zan karya ba Sahibata, in na guje ka ai ilahu zai yo sa kaiya babu shakka yau na dace dan na samu ya mai kunya. sahibi Mai ilimi ce ba ta